Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau bidiyon mu zai muku bayani ne akan yadda za ka haɗa maganin ciwon haƙori, kowane irin ciwon haƙori kuma duk masifar ciwon haƙori. Ka yi magani ka jarraba baka samu ba, to ga wata sabuwar hanya wacce za mu nuna muku, wacce za ka yi amfani da ita insha Allah. In dai ka yi amfani da ita daidai yacce aka nuna maka, kai da ciwon haƙori kuma sai dai ka ba wani labari insha Allah. Wannan hanya ce mai sauƙi kuma hanya ce mai wacce ba wani kashe kuɗi ake ba. In ka kashe kuɗi a datu, wannan hanya ce mai sauƙi wacce insha Allah in dai ka jarraba wa'innan abubuwan, to insha Allah kai da ciwon haƙori kuma sai dai ka ba wani labari. Yawwa, yacce ake amfani da wannan magani, za ka samu saiwar zogale. In ka samu saiwar zogale, sai ka samu jar kanwa. In ka samu jar kanwa, sai ka ɗan samu 'yar tafarnuwa, sai ka haɗa. In ka haɗa su, sai ka tafasa. In ka tafasa wannan saiwar zogalen da jar kanwar da 'yar tafarnuwar, sai ka dinga samun ruwan da zafinsa, sai ka dinga kurkurawa a daidai haƙorin da yake maka ciwo. In kana kurkurawa a daidai haƙorin da yake maka ciwo, sai ka dinga zubarwa. Kana kurkurawa kana zubarwa, to insha Allah in dai za ka yi dinga yin haka, kamar misalin insha Allah in dai aka dinga yin haka, to ko tsutsa haƙori ce sai ta fito, ko tsutsar haƙori ce za ta fita. Kuma duk masifar ciwon haƙori insha Allah ka rabu da shi kenan har abada. Ko da a ce duk shekara ana cire maka haƙori, to wannan karan shi kenan kai da ƙara cire maka haƙori, ka rabu da ciwon haƙori har abada. Muna roƙonku don Allah, wanda bai mana subscribing din wannan channel din tamu ba, dai danna mana subscribe, maka danna mana like, sannan dan Allah kai share ɗinsa zuwa ga 'yan uwa su ma su samu su amfana. Mun gode, sai anjima. Daga naku Wadata Medicine Center.